saboda kowa duk wani musulmi na kwarai yana son ahlul baiti, yana son iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma jikokinsa ya'yan na Fatima radiyallahu ta'ala. Saboda ka an kashe shi bisa kaddara ta ubangiji, kisan nasa ya kama a cikin wannan ranar ta 10 ga watan al-Muharram a shekara ta 61 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ar-rawafid, su kuma masu bin addinin limamai 12 sai suka mai da shi ranar bakin ciki, ranar sa bakaken kayayyaki a fito a cika titi, ana tattaki, ana gallazawa mutane, ana hana mutane sakat, ana hana su walwala, ana hana su abubuwan su da suka saba yau da kullum, ana kuma dukan kirji, wasu ma suna fasa jiki, suna kuma faɗa wasu kalmomi na la'ana. To wannan ba addini bane. A farko addini babu maganar jaddada bakin ciki a cikinsa. Babu wani abin da ya zo a addini na cewa ga wata rana da zaka kullum ta zagayo ka jaddada wani bakin ciki. Babu wannan. Abinda aka sani duk wata musiba idan ta samu musulmi, abinda aka umarce shi shine hakuri. Hakuri ya sallama da kaddarar Allah. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda ubangiji subhanahu wataala umarni ne ai hakuri a mai da al'amari ga Allah. Sayyidina Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya rubuta masa zai yi shahada dan Allah ya kai shi matsayin shuhada'u. Bai samu wato kansa a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yaƙe ba, ballantana ya shiga yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin suna ƙanana. Saboda haka bai halarci wasu yaƙe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa zai kai shi matsayin shuhada, sai ya zanto ya kaddara masa wannan. Saboda haka shi a gare shi ɗaukaka ce. Ɗaukaka ya samu ta ya samu shiga cikin sahun waɗanda aka kashe a cikin tafarkin Allah, aka kashe su bisa zalunci ba bisa gaskiya ba. Haka shi ba ci baya bane a wajensa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallanta mana dan kashe wani ko da daga cikin shahadin baiti, ya sallanta mana cewa mu rika tuna wannan ranar da aka kashe shi, muna jaddada bakin cikin sa. Amma bai riki ranar da aka yi wannan kisan ta zanto ranar tuna mutuwarsa ba, ranar zama a yi zaman makoki ko a sa baƙaƙen kaya ko a yi ta koke-koke ko dukan jiki ko la'antar wasu. Annabi duk bai yi wannan ba. Inda kuwa addini ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai koya mana, a gurin shi zamu koya. Inda shi ne alamar san ahlul baiti, to da Annabi ya nuna mana ita, dan ya fi mu san danginsa, ya fi mu san baffanninsa, ya fi mu sanin matsayinsu da martabarsu. Amma bai yi wannan ba saboda ba addini bane, ba kuma wannan ne tarbiyyar da Allah ya masa ba. Sannan aka zo aka kashe Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far al-Tayyar, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su yaƙi da Rumawa. A wannan lokacin aka kashe shi bayan an sare masa hannayensa. Annabi ya ce ya ganshi Allah subhanahu wataala ya yi masa fiffike yana tashi da su a cikin gidan aljanna. Ya ce masa Ja'far al-Tayyar. Annabi ya zauna a masallaci ya karbi gaisuwar waɗanda suka zo masa gaisuwa ta rasuwarsa. Amma bai mai da wannan ranar ta zama ranar zaman makoki ba. Duk shekara tara mutane ya ce a zo a tuna da mutuwar dan uwana Ja'far, a zo a tuna da mutuwarsa. Annabi bai taɓa yin wannan ba, bai koyar da sayyidina Abubakar da Umar da sauran ahlul baiti ba. Haka nan su ma ahlul baiti ba su taɓa ɗaukan wannan ranar zaman makoki ba, duk da cewa shi wannan da aka kashe din shi ma ahlul baiti ne. Dan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan aka zo aka kashe sayyidina Ali shi kansa. Abdurrahman ibn Muljim ya zo ya kashe shi, kisa na zalunci, kisa na ta'addanci. ‘Ya'yansa Hassan da Husaini suna nan da rai, amma ba su mayar da ranar kisansa ta zama ranar biki ba. Inda addini ne, to a wajen za a koya. Da shi ne san ahlul baiti, to da su za su fara yin wannan. Amma ba a taɓa ji ba a tarihi cewa sun riƙi wannan ranar da aka kashe mahaifinsu, sun bai da ita ranar biki, ranar sa baƙaƙen kaya, ranar tattaki da zagaye-gayi da zanga-zanga da zage-zage da la'ana. Ba a taɓa jin wannan ba. Aka zo Al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda shi ma ana cewa an kashe shi da dafi, an sa masa dafi
sammu ya sha ya rasu, amma ba mu ga cewa ɗan uwansa Husaini ya mai da ranar mutuwarsa ta zama ranar baƙin ciki, ranar biki, ranar sa baƙaƙen kaya ba. Da addini ne da shi ma sai wa ɗan uwansa. To haka nan za mu gani a tsawon tarihi an yi ta samun wannan. Lokacin da aka kashe shi kansa Husaini, ai ƴaƴansa suna nan, da ƴaƴan ɗan uwansa duk suna nan. Zainul Abidin duk yana nan, sauran ƴaƴansa da ƴaƴan Hassan din duk suna nan. Amma ba mu ji cewa sun bai da ranar biki ba. To haka kaga ashe da addini ne to da waɗannan za mu gani a wajensu. Da addini ne to a wajensu za mu gani. Saboda haka wannan abu ba addini bane, maguzanci ne. Babu inda la'ana da tsinuwa ya taba zama addini. Ba ga wanda kake cewa azzalimi ba ko kafiri ba a ce kamar yadda tsine masa addini ba. Nabi sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi afala tal'anul kuffar, ba za ka la'anci kafirai ba? Nabi sallallahu alaihi wa sallam ce ma bu'istu la'anan inna ma bu'istu rahma. Ni ba a aiko ni in zamo mai la'anta ba, ni ba an aiko ni dan in zamo mai yawan la'anta ba, an aiko ni dan in zamo rahama. To haka ya kamata musulmi ya kasance. Don haka mu tsaya a inda musulunci ya tsayar da mu yi abin da Allah ya shar'anta mana. Azumin Ashura ba ya da alaka da an kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana yin shi tun lokacin ma da ba a haifi shi jikan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi tun yana Makka, ya yi shi bayan ya yi hijira. Zai zanto Annabi Musa samahu shukran lillah, to shi ma sai ce nahnu aula bi Musa minkum, min fi kusan Annabi Musa. Da haka shi ma yayi wannan azumin ne dan nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Da haka mu tsaya a inda Allah ya tsayar da mu. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ba mu gwagwaban lafiya wannan.